fito daga barikin Ladi da Yalwar Shandam. Garin kuma wani yanki ne da ya haɗa yankoki guda biyu, Bauchi da Jos. To duk abin da aka shuka sai Allah ya albarkace shi. Manoman suna noma kabeji, gurji wato kokomba, latas, karas, dankalin turawa da na Hausa. Kai har doya suna yi, ga masara wadda ake zuwa da manyan J5 ana saya. Mutanen Gumau akwai haɗin kai da taimakon juna. Wannan kenan. Hajiya ta ba wacce 'yan garin ke mata laƙabi da Yadukko. Tsohuwa ce mai zuciyar neman na kanta, ga ta Bafulatana ce amma mai zuciyar nema. Duk da 'ya'yanta masu kuɗi ne amma hakan bai hana ta neman na kanta ba, don har noma take ga kiwo da take. Ko mai gari a gurinta yake neman aron kuɗi don ɗan kasafi. Duk wani mai ji da kuɗi a garin Gumau ya san bai kai Yadukko ba, don ƙaramin ɗanta babban ma'aikaci ne a kwastam. Babban kuwa shi ma ɗan kasuwa ne, don har gidajen mai gare shi. Allah ya albarkaci Yadukko da yara 4, 2 maza 2 mata, sai dai ɗaya macen ta rasu. Alhaji Imrana shine babba, yana Bauchi, a Ibrahim Bako yake da zama, sai Alhaji Rabi'u yana zaune a Abuja da iyalan shi, shine ƙaramin ɗanta. Sai Hajiya Sadiqa da take aure a Jos da yaranta, sai Hajiya Aisha wacce ta rasu a shekarar da Yadukko ta tsinci 'yar gidan Yadukko ta sanadin hatsarin mota. Ita ɗaya ce aka tsince ta don motar ta kama da wuta. A duniya babu abin da Yadukko ta tsana irin kukan shatuwarta, don lokacin da aka same ta ita ce ta amshe ta da sa ran ko danginta za su taho neman ta. Har yanzu shiru kake ji. Ɗaukacin mutanen garin Gumau suna shakkar jarabar Yadukko da 'yar gidanta, don duk laifin da ta yaƙuri suke aje gurin mai gari a gaya mishi. Wannan kenan, bari mu duba 'yar gidan Yadukko. Faran kamar fare taka take tafiya tare da ɗaga ƙurar hanya, sanye take da yunifom ruwan bula, tsabar neman tada hankalin jama'a take ta tada ƙurar. A gaban Ladiyo mai ƙosai ta ci birki, kallon dandazon mutanen da suke bin layi ta taɓe bakinta. Da mugun sauri ta kan kaskon man gyaɗar, take duk suka yi baya. Akwai mai shayi a gurin, irin 'yan Nijar ɗin nan ne da dariya ya yi, sannan ya ce, 'yar gidan Yadukko, tinkiya sarkin tumbele. Murmushi dai sabida tana nazarin abin da za ta mishi, don ta san nufin maganar shi. Washi ya kora ta tana kallon shi da shi da teburin shayin shi. Girgiza kai ta koma da baya, ta gyara zaman hijabinta wanda yake a cukurkuɗe, sakamakon taune shin da take yi idan duniya ta yi mata daɗi. Da gudu ta an tayo ta dumbuli kosan tare da ture wasu mutane, suka ture teburin ila mai shayi. Jin ƙarar kwai kake tas, ta cika abujanta iska tana dariya. Tana cikin tafiya ta ga baban gida Alhaji Dauda ya siyo kamu. Dama tana cike da ɗan banzan, da gudu ta ce, ba barki. Kafin ya shallake, tuni ta banke ɗan wofi, ta cika abujanta iska. Har za ta wuce sai ta hango gwaibar gidansu ta Asibi, kallon katargar gidan ta buga tsalle ta kama jikin bangon. Ta ɗane kamar wata 'yar biri, ta tsinko da yawa sannan ta ce, ta Asibi, ki hito, gani nan na sace miki gwaiba Alƙur'an, na yi maganin masu dukiyar ɗan ƙaruna. Ai kuwa 'yan gidan suka fito a 70, ta dire abinta ta arta a guje, duk ta zub da gwaibar. Bata tsaya ba sai makaranta saboda ranar Monday ne, tana shiga ta ga prefect suna tsaron latti. Fuska ta shige, ke in ji Garbebe. Turus ta tsaya tare da cin wani birki, ta juya tare da kallon shi. Zo nan yar gwal uba, kin hi sauran yaran ne? Ta ɓe fuska ta tare da girgiza kai ta ce, ni ba yar gwal uba ba ce. Ta faɗa hakan tare da murkuɗa ɗan mitsitsin bakinta. Kanda ta sunkuyo ta arta a guje wurin da ake assembly, ta fada cikin ɗalibai, take ta rusa musu jerin gwanansu ta hanyar zubewa a ƙasa. Shiru headmaster yayi yana kallonta, miƙewa ta tana kallon mutanen gurin har da wani baƙon da suka yi a makarantar. Sakin bakin da ta tana kallon shi cike da al'ajabi saboda siririn takar shi da kuma munin shi. Gurin headmaster ta je ta tsaya tare da rike bakinta ta ce, headmaster, wannan kuma waye kuka jajiko mana makaranta? Salam mu yi mafarki. Yo kaga ƙugun kamar an yi wa sauro zanzaro, ga manyan idanu kamar an watsawa bididdigi barkono a idanu, san bai min ba. Gaskiya a sauya shi, don matukar na ci gaba da ganin kuka zan yi.
Ke, ba na son sakarci, ta yi maza ki je layinki, ka ji 'yar kan uba. Tashi ne na bar gurin ina tura bakina. Har aka gama aka sallame mu zuwa ajin mu aji 5 take. Malam Ayaga Lutu ne ya shigo mana, kallon shi ne tare da gintse dariya ta. Na kalli katon cikin shi ya ci gaba da dariya a fili. Na ci gaba da dariya a fili. Cikin fusata ya ce, Shatuwa, fito waje. Fitowa ta tsaya kerere. Kallo na ya ce, me yasa ki dariya? Nuna mishi tumbin shi ne cikin dariya na ce, ya sun idan ka juya baya tamkar an sanya wa agwagwa buje. Idan ka juyo tumbinka kamar tsohon kwaɗon da ya gaji da duniya. Sannan idan kana magana sai fuskar ka ta yi tamkar kahin hannu. 'Yan ajin suka ɗauki dariya har da masu rike cikinsu. Ya isa, ya buga musu tsawa. Kallo na ya cike da bakin ciki ya ce, amma ke an yi 'yar jakar uba. Yau sai na kankaro miki rashin mutunci. Zaro idanu ne waje cike da tashin hankali na ce, Malam Ayaga Luti, ka yi haƙuri. Fuskar shi ta sake bayyana ɓacin ran shi ya ce, Kai Kasumu, je ka karyo min reshi. Ƙin tashi yaron ya yi don zai gwammace dukar Malam Ayaga Luti da jarabar faɗana. Buga mishi tsawa ya miƙe yana kallo na tsaki nesa na ce, Alkur'ani yau, hida ga wata, na san za ka zo amsar bahi a gurin Yaduku. Kwaran kwatsa sai na hana ta baka. Kai Kasumu, dawo, a heye kun san inna, in ji ɗiyoyin manya. Komawa mazaunina ne ina dariya haka ya gama lissafin shi ya fita. Sai ga sabon malamin nan ya shigo, kallon yadda 'yan ƙugun shi yake na yadda ya sha zanzaro gashi ya tsuke. A madadin na ya dariya sai na tsinci kaina da fashewa da kuka wiwi kamar wacce aka ce ga Yadukwa za ta shura. Mamaki ne ya kama 'yan ajin shi ma malamin duk ya ruɗe yana tambaya ta wai menene ya faru? Ji ne kamar ya kundama min a shari'a. Na saka hannuna a tsakar kaina na fasa ihu tare da zaman 'yan bori take wani yaro ya fita ta taga ya sheka a guje sai ofishin headmaster. Ya labarta mishi yana ganin headmaster ya taho ya fita da gudu daga makarantar sai gidan Yadukku. Tana zaune ta kunna rediyon ta sai murzawa take tana kokarin kamo gidan rediyon Bauchi. Da gudun yaron ya fada kanta ya ce Yadukku ki zo maza ga 'yar gidan Yadukku can tana kuka. Ai bata san lokacin da ta wance kalar da rediyon ba ta finciko hijabinta daga ita sai daurin kinji. Fayo. Ina zaune malamai sun kewaye ni kai sai ka rantse wani gamo ne. Ina jin muryar sanyin idaniyata na ƙara fashewa da kuka na ce Yadukku na. Da sauri ta isa inda nake ta ce na shiga uku. Ni ta bawa 'yan nan. Faɗa min waye ya ci mutuncinki a cikinsu. Tana magana tare da watsar da hannun da girgiza kai ne cikin kuka na ce Yadukku. Na'am 'yar nan ta ce min duk ta kagu ta ji me yasa ni kuka. Kallon malamin ne sannan na sake barkewa da kuka na ce Yadukku. Kin tuna da ɗan ƙyalla? Cikin jimami ta yatsa na fuska sannan ta ce ayya ai har yau bana manta mutuwar ɗan ƙyalla. Sharce majina ne cikin shasheka na kalli malamin na ce to Yadukku ni ban taɓa sanin a cikin mutane ana samun masu kama da zuri'ar ɗan ƙyalla ba. Yadukku kin ga yadda suke kama da wancan malamin? Lalubuwar barzaninta Yadukku ta cikin tsare gida ta ɓamɓar goronta ta jefa a bakinta. Ta taune goron sannan ta ce yo banda abinki? Ai da ɗan ƙyalla da wancan mutumin kamar an tsaga kara an karya. Ke dai bambancin su wannan mutum ne ɗan ƙyalla kuma ɗan taure ne. Wallahi kuwa Yadukku kamar kin san suna kama da ɗan ƙyalla har da ramarsu. Kuma shi ɗan ƙyalla ai cutar me ma ya kai hehi? Yo akwai wata cuta ce da ta wuce cutar barbara? Na higa uku Yadukku. Dama barbara akwai cutar ce? Na tambaye ta tare da zare idanu na awo baki sani ba to ki bari idan kika dawo zan faɗa miki. Juyawa ta bar ni a gurin haka malamin ya fita bai koyar ba. Ana tashi tare na ɗauki 'yar jakata na barta tun Juma'a na fita. Dama ni bana zama a tashi da ni ina tashi tare nake gudowa. Gida na dawo na sauya kayana na sungumi tayata na fita da ita ina garawa sai da na shigo maciyar da ke gabar unguwarmu na sake tayar ta yi kan lantana mai ɗan waken hantsi. Kafin tayar ta isa na ce lantana ki kula. Da ta ga tayata nan za ta lantana ki kula ga tayata nan za ta ɓara miki da miyar ɗan waken ki. Kafin ta ɗauke kwanon miyar tuni tayata ban gaji miyar ya ɓare. Na ce na rama tun da kika ce min ni hegiya ce ba a san asalina ba.
to ni kuma na san asalin tayata. Zuwa ne na ɗauki tayar tare da dangwalar miyar na siɗe. Tattara kayanta ta sai gidan mai gari, ina cikin tafiya na hango a basiya da tiran kayan miyarta da gayya na sai ta tayata, na gara shi sai kanta. Aiko ta yi ɓarin kayan miyar ina zuwa na ce ina rikita ci bahin ya dukwa bata biya ba, kuna da gadon ta? Mikewa ta yi a fusata ta yau kaina na arta a guje sai majalisa ɗan izala. Birki na ci daga nesa na tsira wani bakon da suka ido kyakkyawa da shi sai ɗan gemun shi ya min kama da gemun tauren yaduko da aka sace mai suna Sahabi. Ka sake nan ina kallon yadda mutumin yake magana ɗan gemun shi nan sai wani motsi yake. Girgiza kaina ne. Cikin jin daɗi na ce a cikin mutane akwai masu kama da aukiyoyi. Yau dai buge mun wancan kamar ta Sahabi, Allah sarki. Tattara dukkanin ƙarfina ne na lafta a guje. Ga uban ƙurar da na tada kallo na malam Alhaye ya girgiza kai ya ce ina ga gidan yadukwa kuke nema, ga can takadiriyar jikarta can tana tada ƙura. Tunda na ga ya nuno ni na kwafa a raina na ce na san za a rina. A natsa na iso gurinsu na kalli malam Alha na ce na ga kana nuno ni, in ce dai lahiya, da fatan ba wani sharrin za a ƙulla min ba. Kallo na bakon ya cike da mamaki kar dai shatin ya duk haka. Ke tafi can sha. Baki kuka yi daga birni. Kamar wacce aka ce min ga baki daga kasar waje. Na wani washe jajayen haƙorana na ce yo ka ce baki muka yi daga birni. To kar dai a kintsa musu wani sharrin dan na san a garin gaban da ya dukka ba mai ƙaunata duk masu ƙaunata duk wani masu ƙaunata don kuɗin ya dukka suke ƙaunata. Mutum ya yi magana kwaran kusa idan ya zo cin bahi na sa ya dukka ta hana yi. Bai ce komi ba ya ce, to bawan Allah ga 'yar gidan ya dukkan nan za ta kai ku har gida. Mika mi shanu bakon ya suka gaisa ni kuwa na leƙa hannun cikin katsalandan na ce kar ka wani bahi cin hanci kawai ka zo mu je. Da mamaki ya kalle ni kuwa sai wani buɗe hanci na nake irin na zama wata a garin Gumo. Cikin daddaɗar muryar shi ya ce to ki shiga motar mana. Juyawa ne na kalle shi sama da ƙasa na ce, ya dukku ta hana ni higa motar mutane. Dan ta ce, ‘yan shan jini su suke cewa a higa motar su, kaga ko? Ka biyo ni sannan a zan kai ka unguwar gabar. Gaba ne abuna shi kuma ya shige cikin mota ya kalli abokin tafiyar ya ce, man, kaga yadda shatin ya dukku ta girma kuwa? Ɗago kan shi ya kalli mai magana sannan ya ce, sayya, da ke ya san halin abokin shi bai kuma cewa komi ba, ya ja shi suka bi bayana. Wani irin tafiya ake mai cike da abin takaici da ban haushi kamar abin arziki na ɓoye hali. Muna cikin tafiya na hango Audu ya sayo manja a leda sai sauri yake zai kai a musu abinci. Na sha gaban shi na ce yauwa na kama ka. Zaro ido yaron ya cikin tsoro ya ce shatuwa ki haƙuri iyata ta aike ni na siyo manja. Na siyo manjan alala ne. Kai tafi can. Sai na dirje bakinka. Da ka zage ni ka ce min tankiya. Hakuri ya shiga banin da dalla mishi mari kafin ya dawo ya cin shi na samu tsakiyar kanshi na zuba mishi rankwashi sannan na ture shi manjan ya fashe. Duk dukan da na mishi bai ji zafi ba kamar fashewar manjan. Na kuwa tsinka a guje. Ƙarshe fitowa suka yi a motar suka ɗaga yaron da yake kuka biyan shi kuɗin banja suka yi. A can gaba kuwa ina zuwa dandali na ga talatile da tiren gyaɗa tana talla da kwanon dafaffiyar masara. Zuwa ne na tsaya musu na ce a bani alakoro ko na yi aikin. Banza suka min na sake nanatawa ba su kula ni ba. Fakarsu na yi na wabce gyaɗar da masarar wanda ya sanadiyar tuntsirewar kayansu baki ɗaya. Ko da na isa bakin kasuwa samu ne ana damba tsakanin Hudu da Sanda. Sun yasar da kayansu na talla a gurin dariya ne na ce mahaukata. Yasin sai na ɗauki 'yar yau da ƙosan rogon. Buɗe kayan ne na ɗiba aikuwa suka yi kaina na falfala a guje. Ban tsaya ba sai gida na samu bakin har sun iso ko inda suke ban kalla ba na buɗe gidan na shige abuna. Kai tsaye bishiyar maina na haye abuna don na ji kamar ya dukka ba ta gida. A kofar gidan mai gari kuwa takanas ya tura aka kira ya dukka ta zauna. Shiru fadar ta mai gari ya ce ya dukku mutane suna kawo min ƙarar jikar kifa. Zan kore ta a garin nan. Dan ta buwayi mutanen gari. Shiru dai sannan ta ce to yallaɓai ta'adin nawa ta yi. Na aka shiga mata lissafi ba ta damu ba ta ciro kuɗinsu ta biya sannan ta miƙe cikin bala'i ta ce
banda rashin mutunci har ni ce za a kawo ni gaban mai gari, to a ƙwarya cin tuwonku don sai kun zo cin bashi zan kankaro muku ɗiban albarkar da kuka min. Masu son ganin bayan shatuwa kuwa sun ci ƙarya, kurwa ta kur. Kada kelanta ta bar su a gurin tayo gida, a ƙofar gida ta ci birki ta ce kai mutanen Bauchi da Abuja, barkanku da zuwa ku shigo, sannu Mahar da Najibu. Ta masu sauraro anan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.